Na gajiya. Barka dai. Wallahi tallahi za mu wuce ne da mun je can baya. Shine sai ta ce lalle sai mun zo mun gaishe ka. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah shi albarka. Allah saka da alheri. Na za ku je ne? Wallahi tallahi mun fito gidan wata kawanta ce wai ta samu ka an samu karuwa. To. Shi kenan. Yanzu gida kuka nufa kenan? Gida za mu koma. To shi kenan. Wallahi babu ba zan koma ba. Wallahi ba zan koma ba. Kamar ya? Me ya faru? Lafiya Allah mu fito da ke kace ba za ki koma ba? Wallahi ba zan tafi ba. Ni wallahi ba zan je ba. Ni wallahi ba zan koma ba baba. Ni wallahi gida zan zauna. Ni ban ga amfanin yin wannan auren ba. Kamar ya baki ga amfanin aure ba? Ka hada sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ki ce ba za ki mai baki abinci ne? A'a baba akwai abinci wallahi. To ko yawon dare yake yi? A'a baba baya yawon. To me matsalar? Wallahi baba wannan maza ya rago. Wallahi maza ya rago da shi da Aisha duk ɗaya suke. Subhanallahi. Ta shiga ciki. Wannan magana ta ni da shi. Wallahi ni ba zan koma ba. Shiga ciki. Kana ji na? Na gane matsalar. Irin wannan kai ma idan ka san kana tare da lalura bayani ake yi magani ake nema tun kafin kunya wallahi maso irin haka kunya baba to amma shikenan wai kana nufin matsala ta zo karshe insha Allah matsalar ka ta zo karshe saboda akwai magunguna da yawa wanda idan ka amfani da su ba lallai su maka ba to amma wannan insha Allah babu magani irin sa a duk fadin jihar nan dan Allah kira shi baba yanzu kuwa hello kana ina ne ko matsala a gidana zai zo baba yana zuwa yanzu dan su da ka kira za a zo yanzu saboda suna da motoci da idan ka nemi magani kai kwatancen da kake za a zo ma da shi ko a ma kwatance ka je salamu alaikum alhamdulillah Allah ya gafarta malam ka kashi ya zo kamar a jirgi ko kai da kace za a kawo magani kuma na ga postas wannan kamar sarikin ka ko shi ne bello ba bello mace ko namiji shi mene matar tashi bata sauka ba ne ya dai sauka to shi ne in ka ce ka taho da wannan magani to saboda a warware matsalar na gane daman shi ne mai matsalar kwarai kuwa da shi dai aka kamar mace ka zo da maganin yawa kana ji wannan magani da kake gani idan kai ba ma hariji ba ne wannan maganin zai zo to ka zama hariji dan na ga yarinyar tashi lafiyayya shi auren da ya gyaru da wannan maganin in Allah kana ya sani kai na ga hoton kunama ne ai zafin shi ya fi kunama tsaba karfi namijin hariji ba ga shi nan kuwa namijin hariji rigaccen namijin hariji shi ne yadda wannan abin da nake so da shi ne ko in wani ne wannan kana ji da aka sha daya cikakken dai bayani shi ya amfani da shi zai ma bayani kwarai kuwa da haka kudin za a mun transfer ne koko kawai ka je alhamdulillah na gode kina ina Halima Na'am kina ina baba gani na iso ne ki fito ai wannan da ganin shi ma zai aiki baba ku koma ke gida ki tashi ku tafi ce baba ni fa na ce fa ni fa ba zan je ba matsala ta zo karshe kawai tashi ku tafi mana idan matsala ta kara gawowa ni da kaina zan zo jibi in dawo da ke Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Baba? Bello. Baba? Lafiya fada ake da kaka da ba riga? Ba fada ke ba, yanci na ka kwato min baba. Alhamdulillah. Me faru? Na taho da kwalin ne a ƙara min dozin ko nawa ne zan biya. Magani yayi kenan. Alhamdulillah ai yanzu soyayya ni da Halima. Mutu ka raba. Allah sarki. Shikenan. Babu damuwa. Insha Allah zan kira shi in zai zo maka da katan daya in ka ajiye. AMK namijin zaki hariji ne na gaske. Kwarai kuwa, ya magani ne babban ingantacce wanda babu kamar sa. Zan je masallaci ne, sai ka koma gida a ji a sa riga.
To masu kallon mu wannan magani cikakken magani ne, kun ga sunan shi a rubuce wato AMK rikakken namijin haraji. Kar ku bari a baku labari, wannan maganin sai kun gwada za ku san ake shi, wallahi yana aiki domin ni ma ya mun aiki, ku ma ku je ku gwada. Hello jama'a, assalamu alaikum, barkan ku da warhaka, barka da sake saduwa. Alhamdulillahi, kamar yadda kuka ji sanarwa ko kuma tallan wannan magani yana da bangare a sassan kasar nan, Jos, Kano, kai ba sai na gaya muku ba, za ku gashi a rubuce da sunan garurukan da kuma lambobin wayan jami'an. Insha Allahu duk inda aka garzaya za a same shi, ko a kira nan wanda ke kai. Ingantaccen maganin ƙarfin maza idan kana son ka gudanar da matarka isasshen ƙarfi to ka samu AMK rikakken namijin haraji.